ka bai yi tsayawa ba. Fadar yabo ne bai mutu ba, a yabon ka bai tsayawa ba. Fadar yabo ne bai mutu ba, a yabon ka bai tsayawa ba. Rabba Allahu ka sake da ɗan yau ma gare ka nake roƙo. Baiwar ka kayi min da yawa da ɗaba da gani da ɗan gogo. In ka bani ba mai kwacewa bani dan amintaccen farko. Mustapha mabuɗin alkhairi ta sukar isa ta sukar baiwa. Fadar yabo ne bai mutu ba, a yabon ka bai tsayawa ba. So nake ka ƙara mun haske ayyukan da zan wa maulana. Almasiru mai daɗin suna Muhammada suken kirjina. Mai kyandiri da cikar sufa Alhamdu Ahmadu gatana. Ya shugaban da mai yanzu mai gobe kafu gaban kowa. Fadar yabo ne bai mutu ba, a yabon ka bai tsayawa ba. Aikinka ne ba hutawa Allah ta baraka nan kashi. Salati salami ga ma'aiki mai kyan da ba a sufanta shi. Barin na daruhul kudusi Allah ka sa da sabon shi. Muhammad al'adu azali mai hadarin baiwa. Fadar yabo ne bai mutu ba, a yabon ka bai tsayawa ba. Bana yabo in fita shi a cikin sabon saka maula ba. Inda yabo ne za da biya ba shehu ba ni ne ba. Ya abul abbas maulana na bi ka ba da tsayawa ba. Talabe da gausin zamani barhama in yasu mai baiwa. Fadar yabo ne bai mutu ba, a yabon ka bai tsayawa ba. Masa dubu ta sukar ta sukoki ya ɗa gani ina nema. Baiwar da kai mun zaka daɗa ta yaban ka kogin alfarma. Karimin sada manzan Allah ba ka hanawa mai girma. Ya latifu kai ne mai kyauta da girman ta ba a misaltawa. Fadar yabo ne bai mutu ba, a yabon ka bai tsayawa ba. Ya Ahmadin ya zaɓaɓɓe Muhammadu ka wuce bakina. Kai ne gaba ɗaya ba kowa tallafe ni ka ji masoyina. Kaunar ka ta fi gaban komai mu fita wugatan aljanna. Sai da kai ake samun tsira na bi kalima mun kowa. Fadar yabo ne bai mutu ba, a yabon ka bai tsayawa ba. Wallahi Allah mamuda na bi ka ba da tsayawa ba. Ya Rasul kara mun madadi ayyuban ka ba da gazawa ba. Buri guda ɗaya ne Ahmad ka karɓe ni bai iya komai ba. Ya mun Muhammadu mai Allah ta sukar isa ta ragon baiwa. Fadar yabo ne bai mutu ba, a yabon ka bai tsayawa ba. Uwa ta yani da saurare in yabe shi ba don burga ba. In na kure ku yi mun gyara sai ku ganda ban iya komai ba. Guguwa ta shauƙin soyayya ita sani ban zama jurau ba. Shi yasa in ce da burtawa a yabansa bai zama laifi ba. Fadar yabo ne bai mutu ba, a yabon ka bai tsayawa ba. Fadar yabo ne bai mutu ba, a yabon ka bai tsayawa ba. Wallahi harshe ya yi kadan ya faɗe ka ya sa'adin layi. Mai tunani kuma ya kasa ya tuna ka ya farin layi. Gashi mai nema ya yi kadan ya same ka ya adun layi. Jinkirin kake ka wuce girma masanin ka sai sarki Allah. Fadar yabo ne bai mutu ba, a yabon ka bai tsayawa ba. Da an yi batun girma da na ganka sai in ga ba kowa. Kai ne ka faro daga Allah girman ka ba a misaltawa. In an ka ce ga mai girma a ƙaunar ka ya zama mai baiwa. Girman ka ta shi ne girma daga kanka Ahmadu ba kowa. Fadar yabo ne bai mutu ba, a yabon ka bai tsayawa ba. Kai ne mutum manzan Allah ku gaishe ba gaba ba baya. Mai amana da gaskiya ku kalle shi mai tarin kunya.
mai kas da kai mai kyan lafazi ba irin sabon taushin murya mai cicira manzan Allah dan Amina mai taushe karya. Fadar yabo ne bai mutu ba a yawan ka bai tsayawa ba. Magafuru kai ne mai rama ramar ka ce ta game kowa kai ne ka sani na san Allah nake mun sama mai mintsawa dan kai yake yi mun uzuri ya rasulu na ga zabo dewa ban san da mai zan furta ba ya rasulu sake mun baiwa. Fadar yabo ne bai mutu ba a yawan ka bai tsayawa ba. Ya manzan Allah ka kadai ta gun Allah sarki kai dai ne sarki dole banka mai aniyar sauki abban fada matu kaunar ka ce samun sarki kai ne isar komai Ahmad abigan ka bani nufin zaiwa. Fadar yabo ne bai mutu ba a yawan ka bai tsayawa ba. Bani da tamkar kaya rasul ka tare girma ku ƙara fahimta ta ma'aikinmu ya fi gaban girma in aka ce girma sunansa ne ya haɗe girma shi ne idan ka taho mutuwa ka faɗe shi ka gama dacewa. Fadar yabo ne bai mutu ba a yawan ka bai tsayawa ba. Ba a cika imani sai da sansa baban zaina ba shiga musuluncin sai ka faɗe shi ba da ragewa ba gashi cikin sallar ka gaishe shi ba da tsayawa ba lallai Muhammadu shi daidai ba irinsa ban ga iri dai ba. Fadar yabo ne bai mutu ba a yawan ka bai tsayawa ba. Allah na gode ka nufe ni in zama mai hidima bani da kyan hali masaban ka mai tarin girma amma duk da kan ka dube ni kai mani alfarma tebo gurin banzan Allah masoyin ka mai tsabar girma. Fadar yabo ne bai mutu ba a yawan ka bai tsayawa ba. Allah na tuba ƙara bani domin banzo na Ahmadu mai tsarki dan Aminu mai kyawun suna sanyin ido na da zuciya na bashi umma da babana kaina da 'ya'yana ga suna baka karɓi masoyina. Fadar yabo ne bai mutu ba a yawan ka bai tsayawa ba. Allah salati da salami ka daɗa wa Ahmad almayi tun kai bice kai masana san kana yi ga limamin bayi Allah tabaraka na tuba in dai na ce kai markayi musu abu ne dan lambai ka mai yabo ga alƙiblar bayi. Fadar yabo ne bai mutu ba a yawan ka bai tsayawa ba. Fadar yabo ne ban mutu ba a yaban ka bai